bana tunanin wani zai zo ce an yi waka ne an kawo masa duk wanda ka gani nema yi akwai kuma dalilai dalili na na sai ka nema in ka lokacin da ka nema na san ka san kima abin da girman sa lokacin da na nemo ka to lallai da gaske ne ba wahala nake ina yi ba amma in dai abin na da daraja a guna da kima kai ma yana da daraja a gunka yana da kima